yana cikin tsarinmu domin guri ne wanda jami'an tsaro na Najeriya reshen jihar Kano akwai hukumar 'yan sanda, akwai hukumar DSS, akwai road safety, akwai civil defense. Sai da suka rubuta takarda zuwa ga mai girma Malam Audu Ganduje cewa wannan abu da zai yi akwai insecurity, zai kawo rashin tsaro a Kano. Na ɗaya, kullum yau muka rusa gurin, kullum in ka taho daga kan state road za ka hau Ahmadu Bello ba za ka hango gaban ka. Sunana Malam Nura Danja na Hadeja, ɗan jama'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko, sanda muke kewayawa ƙananan hukumomi 44 mai mazaɓu 484, kowace ƙaramar hukuma in muka shiga muna yi wa talakawa, saboda mu daman masu kare talakawa ne, saboda mu tsatsanmu mu 'yan nehu ne, mu 'yan PRP ne, mu ahali ne na Malam Aminu Kano, Allah ya sa yana aljanna firdausi. Muna sanarwa da talakawan jihar Kano cewa duk mutumin da ya ɗauki kaya na gwamnati ya halatta wa kansa ko ya siya ko aka bashi kaya na talaka, kamar misali makabarta a yanka ta a yi shaguna, kamar misali makarantunmu na primary school da secondary school da kuma tertiary institution wanda aka ɗauka aka yanka, wasu aka mallaka wa 'yan lele, wasu aka ɗauka kamar asibitin Nasarawa aka yanke shi aka mallaka wa 'yar gidan gwamna Malam Audu Ganduje da makamantan waɗannan abubuwa. Tun sanda muke yakin neman zaɓe mun fito ba mu munafunci ba, mun gaya wa talakawan jihar Kano ku zaɓe mu, za mu dawo da talakawan jihar Kano wannan kadarorinsu. Ku zaɓe mu, za mu rushe duk wani gini da aka yi a cikin makabartin jihar Kano. Ku zaɓe mu, za mu rushe duk wani gini da aka yi a cikin masallacin Idi. Duk wani gini da aka yi a katangar firamare za mu rushe shi, ko aji a ɗauke shi a mai da shi kanti za mu rushe shi, saboda muna so mu jawa azzaluman attajiran jihar Kano kunne. In ma mun bar gwamnati, in aka ɗauko kayan firamare na talaka ko kayan sakandiri ko makabarta ko masallatai, in aka ɗauko su aka kama ka siya ba za ka siya ba. Wannan su ne hujjanmu da muka nemi wannan goyon bayan talakawa, kuma cikin hukuncin Allah talakawan jihar Kano sun ba mu ƙuri'a yadda ba a zato. Sama da ƙuri'a miliyan 1 muka samu a jihar Kano. Ba mu da kansila, ba mu da ciyaman, ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da ɗan majalisar tarayya, ba mu da sanata, ba mu da gwamna, ba mu da shugaban ƙasa, kuma jama'iyya ce da aka kafa ta ƙasa da wata 6 talakawan jihar Kano suka zaɓe mu, saboda sun yarda cewa aƙidanmu in muka yi alƙawari muna cika ta. Shi yasa suka ba mu ƙuri'a. Su kuma waɗannan mutane sun ɗebo atamfofi, sun ɗebo taliya, sun ɗebo shinkafa. A nan gidan rediyon nan ana gobe za a yi zaɓe ranar 17 ga watan March hijirar 2023. Na gaya wa talakawan jihar Kano maza da mata cewa in an kawo muku taliya da waɗannan kayan masarufi ku karɓa, da daddare za su kawo muku, amma ku karɓe ranar Asabar in kun je zaɓe, ku zaɓi jama'iyya mai kayan marmari. Haka ta tabbata, saboda sun yarda da aƙidar mu. To don mu faranta wa talakawan jihar Kano cewa mu aƙidar mu wanda muke tsakon 'ya'yan 'yan nehu, duk sanda muka yi alƙawari za mu cika. Shi yasa sama da yau ba mu sati 2 da karɓar gwamnati ba, amma mun fara aiwatar da ayyuka na alkhairi. Duk inda aka kwace wa talaka kaya ko aka yi illegal gini muna rushe su. Kuma hatta duk inda ake zato cewa an sa kadarori an ɓannatar da kuɗi wanda gwamna, tsohon gwamna da shi da iyalansa suka mallaka, ta kan gurin muka fara. Kuma ina maka bishara cewa ka kewaya jihar Kano ka yi kuturinka nawa. Talakawan jihar Kano suna shewa, suna tafi, suna cewa Allah ya kare Abba gida gida, Allah ya kare Balaraban gwamna. Wannan abu da gaske muke. Shi yasa haga duk wani da kaji ya fito yana cewa wannan rushe-rushen ba daidai bane, ko ɗan koran wannan azzaluman attajiran, ko ɗan koran tsohuwar gwamnati wadda ta maida haram halak, su ne suke ihu. Ita daula tun daga bakin titin Murtala Muhammad Way har ka zo diga jirgi lokacin daula, sai aka samu ɓata gari, gurɓatattu
suna tsallakowa suna zuwa suna fashi a cikin wannan hotel na Daula. Aka bawa mai girma gwamna injiniya Rabi'u Musa Kwankwasa shawara da kuma security report cewa wannan Daula ta yi katanga da diga jirgi, babu gida ko ɗaya. Ana bayi shawara ya raba titin da zai daɗa dawowa kan Murtala Muhammad Way ta wajen Walkiya. Dalilin da aka raba Daula domin ta samu security shine aka raba wannan gidaje, wannan filaye aka gina. Yau ba a ƙara yin wannan fashi a cikin Daula ba. An kira wani ma'aikaci ɗan kasuwa a Wafa, an kawo shi Daula, an yanka shi, an ɗebe mai dalolinsa. Wannan shine dalili, saboda security muka yi wannan abun, muka fitar Daula ta zauna lafiya. Sannan na biyu, wannan guri da kake cewa mai koren fenti da fari, Malam Ibrahim Shekarau ne ya fara taɓa wannan gurin. Mu ba mu hurumin mu a masallacin Idi. Sannan kaico da muke yi, ina fata Ubangiji Allah ya ƙara Tijjani Bala Kalarawi lafiya. Shi kaɗai ne a jihar Kano, a malaman ulaman jihar Kano, shi kaɗai ne ya fito ya yi kuka cewa gwamnatin Malam Audu Ganduje ta yanke masallacin na Fage. An zo bakin gate an yanka, an fitar da shaguna, wanda wannan shagunan ya fito ya kuka akai, wanda ba a rusa su ba, amma shi ya fita daga kwamiti. Na biyu, a jihar Kano ai akwai coci ba mu taɓa ganin Malam Audu Ganduje ya je ya yanki cocina ga sunan su ECWA Church, su Catholic Church a Sabon Gari, wanda sun fi girman masallacin Idi. Bai je ya taɓa musu saboda sun san kansu. Kuma da yake yanke-yanken masallacin Idi da waɗannan masallatai da makabartu, ka taɓa jin wani malami a jihar Kano ko wani mai faɗa a jihar Kano ko kuma wani ɗan boko a jihar Kano da ya fito ya ce Malam Audu Ganduje bai kyauta ba? Ai banda injiniya Rabi'u Musa Kwankwasa da mu ahalinsa, mu kaɗai ne muka fito muka ce wannan yanke-yanke da ake, da wannan fincine-fincine da ake, da raba cikin kasuwa kamar Kofar Wambai, a je babban layi a sa musu gini, a yi kantina, inda in gobara ta zo Allah ya kiyaye ibtila'i, mota kwana-kwana ba za ta shiga kasuwar Kofar Wambai ba. Haka layin ta Ambo, ka je ka ga yadda aka yi a kan kwalta, aka zo aka yi shaguna, inda in yau ibtila'i ya zo ba za a iya shiga mota kwana-kwana. Sannan wannan damuna da ta wuce yau shekara guda, an yi ambaliyar ruwa wanda 'yan kasuwa sun rasa sama da biliyan 20, naira biliyan 20 ruwa ya cinye musu kayansu. To duk waɗannan abubuwa mun yi wa mutane alkawari tun kafin a zaɓe mu, mun ce za mu rusa. Duk abin da aka yi, aka halatta haram, aka ba wani azzalimin attajiri ko basarake ko wani mai faɗa aji. Yau kowa ya shiga taitayinsa a jihar Kano. Yau a jihar Kano an san akan gwamnati. Yau a jihar Kano an kunna fitilu titi 26 yanzu mun sa fitilunsu. Kwanan mu 11 yau. Duk mun yi wannan aikace-aikace wanda shekara 8 Malam Audu Ganduje bai taɓa gina aji kwaya ɗaya, amma an sai da ajujuwa a Kano sun fi 10,000. An yi kantina sama da 100,000 a jihar Kano. An cire inda ɗan makaranta, ka shiga firamare ka sha mamaki. Babu abin zama, babu abincin ɗan makaranta, babu uniform, babu jakan makaranta. Mu a tsarinmu, ka ba mu nan kafin kwana 100. Kowane ɗan makaranta, ɗan firamare da sakandare a jihar Kano za mu ba shi uniform. Yana cikin tsarinmu, domin guri ne wanda jami'an tsaro na Najeriya reshen jihar Kano, akwai hukumar 'yan sanda, akwai hukumar DSS, akwai road safety, akwai civil defense. Sai da suka rubuta takarda zuwa ga mai girma Malam Audu Ganduje cewa wannan abu da zai yi akwai insecurity, zai kawo rashin tsaro a Kano. Na ɗaya, kullum yau muka rusa gurin, kullum in ka taho daga kan State Road za ka hau Ahmadu Bello ba za ka hango gabanka ba. In ka taho daga kan Lodge Road ba za ka hango kofar gidan gwamna ba. Kullum hatsari ake. Sannan a cikin wannan abin da suka yi akwai ɗaki wanda muna zargi wani zai iya laɗewa da katuwar bindiga ya harbi gwamna ko ya harbi kwamishinonin gwamna ko ya harbi 'yan sanda da suke gurin nan. Wannan an yi shi ba bisa ka'ida ba, shawara da jami'an tsaro suka bashi saboda kwangila ce wanda za su samu kuɗi. Su da duk aikin da kaga sun yi, sai Malam Audu Ganduje ya samu wani abu mai kyau, shi yasa aka yi shi. Abu ne da ba shi da amfani. Da Malam Audu Ganduje wannan abin da ya je ya zuba bencina da tebura da kara da uniform ɗin yaran makaranta, da duk jihar Kano yanzu mazaɓu 484 da an samu
abin hawa da muka zo yanzu za mu samu tebura da bencina a makaranta. Shi yasa yau safiya yau muka taba wannan guri. Duk inda kaga mun taba guri ne na haram, guri ne da zai cutar da talaka. Kullun a ce za a yi hatsari, kulli yau wanda ya to ta nan baya gani na nan, wanda ya fito daga nan baya gani, mahaɗa hudu. Za mu yi aiki a gurin wanda in ka taho daga Ahmadu Bello za ka hango State Road, in ka taho daga Lodge Road za ka hangi gidan gwamna, za ka kalli layin gidan Sawu Bakin Zoo Road. Shi yasa duk aikin da ka ga mun yi muna aiki ne da hankali, muna aiki da nutsuwa, kuma muna aiki na ci gaban jihar Kano, domin mu 'yan kishin ƙasa ne, mu 'yan nefu ne. Baraka ji da a gwamnatin Malam Audu Ganduje dan majalisa ba shi da izini da zai zo Gamman House ya je ga gwamna, sai ya je ya buwance, sai ya buwa ne, sai ya yi kamun kafa a matsayinka na zababbe wakili daga garinku, a ce baka da izini da zaka ga gwamna. A jiya Malam Injiniya Abba Kabir gwamnan jihar Kano zababbe ya ba da doka duk sanda dan majalisa ko na opposition yan APC ko namu na NNPP in kana son ganin shi kawai ka taho zuwa zaka kamar da office ɗinsa ka gan shi ka gaya mai halin da talakawan ƙasar ka suke ciki, halin da constituency ɗin ka suke ciki. Majalisar nan ba ta ɗan anshin shata ba ce, domin duk wanda kaga an musu principal officer a majalisar ba zuwansa na farko ba. Ai muna da 'yan majalisa wanda suka zo zuwa na farko, aka ce ku tsaya ku koyi aiki. Wannan mu harkar mu aiki, cancanta, dacewa, ƙwarewa da sanin makaman aiki shine taƙidin mu, saboda muna da aƙida ta nefu. Kuma aƙidar nefu abin da take cewa a taimaki ɗan talaka, a ƙwaci ɗan talaka daga hannun azzalimai, a ƙwaci ɗan talaka daga hannun macuta, a ƙwaci ɗan talaka daga hannun masu ƙwatan fili, masu ƙwatan makabarta, masu ƙwatan masallacin juma'a. Nan ka san ai mun yi gurin parking kusa da asibitin Murtala. Rana ɗaya Malam Audu Ganduje ya zo ya sa greda, an kashe naira miliyan, amma a ranar ya rushe ta, ya sauke ta ƙasa. Ka taɓa jin labarin wani malami ko wani babba a jihar Kano ko wani basarake ya ce Malam Audu Ganduje bai yi gaskiya ba? Ka taɓa ji? Na biyu, mun zo mun yi ajujuwa benaye hawa biyu a kowace firamare a mazaɓu 484, amma rana ɗaya Malam Audu Ganduje ya fitar da kuɗin gwamnatin jihar Kano naira miliyan 500 kawai aje a goge fenti, a goge sunan Kwankwasiya akan kwanukan nan. Ka taɓa jin wani mutum ya fito a jihar Kano ya ce Malam Audu Ganduje ba daidai ba, ya ƙara ginin in yana so? To waɗannan abubuwa mun san da san zuciya. Duk sanda ka zo da tsari na gaskiya, tsari na ci gaban talaka, za a ga azzaliman attajirai suna ihu, za a ga sarakuna suna ihu, to talaka yana dariya. Duk sanda ka zo da tsari, kaga sarakuna da attajirai da mahukunta suna ihu suna dariya, to wallahi talaka yana cikin bakar wahala. Wannan ayyuka da kaga muke yi dan talaka muke yi.